amarya tambarin ki za a doka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Da ke da angon ki sha shidda ku zo ku taka. Da ke da angon ki sha shidda ki zo ku taka. Biki ai biki na ga gurin ana tarka. Biki yayi biki na ga wurin ana tarka. Abubakar Ebre ka na zo da murna. Jamila abamu ni mana zo ai ta yakon murna. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Da farko za na sanya Allah mai biyan bukata, ka taimaka min Allah biyan bukata. A yau ma waka za na yau ta yar gata. Rahila amarya tambarin ta za na doka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Ka yau salati Allah gun Rasulu wa Ali sahabbai mabiya Rasulu. Za ango amarya domin Rasula aure sun kai sunnar ma'aiki babu shakka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Biki na ga gurin ana tarka amarya da ango babu shakka. Rahila ce da ango sha shidu ba kamar ka samo diyar mutunci ana tabarka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Amarya shawara ta ni dai zana baki domin kwayan na faɗa ba kamar kin yo ado a yau za kai ki ɗaki masoya na hango a gefe babu shakka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Amarya na ce don Allah je ki zauna ki manta da baya na ce karki aure. Kina so yana so aure na kauna ku koye sirrin ku can daki babu shakka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Kyakkyawar amarya shashe duka samu amaryan nan tana da kirki ta iya damu. Shashe da ango na ce karka da muka samu diyar mutunci babu shakka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Biki na ga gurin ana tarka masoya na ango a gefe babu shakka. Iyaye zana je na gaida ina tabarka. Abubakar Ebre kai na tabarka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. A dole ne na yo gaisuwa gun uwa ta Hajiya Aliya sannin ki uwa ta gata. Uwa ta ango a yau kin musirata uba na ango Ahmadu ba kamar ka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Uwa amarya Bilkisu ba kamar ki. Abubakar Ebre kai na yabanki aina wuce ma tilansu in yabe ki. Uban amarya Yusuf ba kamar ka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Ganin amarya da yayi zana gaida kamar su Fatima su mai ba ku ganda. Gawayen amarya su ma ba su ganda kamar su Rabia na Ja'atu zo ku taka. Rahila amarya tambarin ki za a doka. Kalle na ango da yayi zana gaida ina Audu mai shago ba kamar ka. Mamman luku kai ma na ce ba kamar ka. Ina ma'azu na ce kai ma zo ka taka. Ina Asabe ke ma zo ki taka. Ina Balaraba sannan ki zo ki taka. Maryama Balaraba sannan ki na tabarka. Tun mu kubura sannan ki zo ki taka. Ganin ango suna gun ana tarka. Ina Saduku na ce zo ka taka. Ango na Firdausu sannan kai na tabarka. Ina Sabi'u Abu zo ka taka. Abubakar Ebre kai na tabarka. Ina abokan ango ina tabarka. Ina Bashiri malam ba kamar kamalan Hamisu sannan kai na tabarka. Ina Badamasi na ce zo ka taka. Abba na Maryam sannan kai na tabarka.
barka, ina baba kande Hadiza zo ki taka, ina Zaliha sannin ki na ta barka, ina Ramma Yabi na ta barka, ina Habiba Hawwa na ta barka, Habbasiya na ce zo ki taka, ina Amarya sannin ki zo ki taka, biki sai biki na ga gurin ana tarka, masoya ku yi mun afuwa zana huta, Abubakar Ebre kai na ta barka. An goyi da amarya ku yi zaman ku cikin lamana, ku zauna lafiya magautan ku su kwashe kunya. An goyi da amarya ku zauna lau lafiya. Lambar mawaƙi 081 36 40 26